Nasarorin ƙasarmu Nijar sai bayyana suke yi ƙarara a fuskar duniya. Kyaukyawan misalin haka shine taron kwanan baya-bayan nan da aka yi a birnin Riyadh, wanda ƙasar Saudiya ta tsara tsakaninta da ƙasashen Afirka, inda ƙasarmu Nijar ta kafa turken dawowarta a dandalin diflomasiyyar duniya. Akan haka ne, Firaminista Ali Muhammad Lamin Zen da ya wakilci shugaban ƙasa shugaban majalisar ceton ƙasa General de Brigade Abdurrahman Chani ya yi fashin baki na gaske akan manufofin Nijar, sannan ya kuma tattauna da shugabannin kasashen Afirka da dama tare da isar musu da gaisuwa ta musamman ta zumunci ta shugaban kasa shugaban majalisar ceton kasa General de Brigade Abdurrahman Chani. Shugabannin kasashen da aka tattauna da su aka kuma gaisa da su sune shugaban kasa Bola Tinubu na kasar tarayyar Najeriya, wanda yake jagorancin kungiyar sai dai yawo a yanzu haka, da kuma Alasan Watara shugaban kasar Cote d'Ivoire, wanda har hoto ma suka yi na gaisawa da shi da Firayim Minista Lamin Zen cikin annashuwa, ba don komai ba sai dan ya san wane ne Lamin Zen a sha'anin kuɗi da kuma tattalin arziki, saboda mukamin da Lamin Zen ya rike tsawon shekaru 3 a bankin cigaban kasashen nahiyar Afirka ta BAD a matsayin wakilin bankin a birnin Abidjan na kasar ta Cote d'Ivoire. Sannan Firaminista Ali Muhammad Lamin Zen ya gaisa da Azali Asumani shugaban kasar Comor kuma jagoran kungiyar tarayyar Afirka ta UA. Daga bisani ya gaisa da Faustin Archange Touadera na kasar Centrafrique, jagoran CEMAC, kungiya ce takwarar Sediyawo wacce ta hada kasashen nahiyar Afirka na tsakiya. Bayan haka, Firaminista Ali Muhammad Lamin Zen na Niger ya gaisa da Umaru Sisoko Ambalo shugaban kasar Guinea Bissau kuma tsohon jagoran sai da yawo, sannan ya gana da shugaban kasar Chadi Muhammad Debi Itno kafin ya gana da Muhammadu Dumbiya na kasar Guinea Conakry. Kasashe guda biyu, Chadi da Guinea Conakry, waɗanda suka bayyana ma Nijar goyon bayan su tun kofin har wannan lamari na kokarin kwato 'yancin Nijar da kuma tabbatar mata da martabarta. A takaice dai suna da yawa waɗannan magabata na Afirka da ke fafatakar wanzar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a Afirka, musamman ma a Nijar. To wannan babban nasara ta diplomasiyar ƙasar mu Nijar sakamakon wani jan ƙoƙari ne na magabata da suka yi a asirce a cikin 'yan watannin nan na jagorancin gwamnatin wucin gadin Nijar a ƙarƙashin jajircewar mai girma shugaban ƙasa shugaban majalisar ceton ƙasa General de Brigade Abdurrahman Chani, madugun tsarin mulkin soja na CNSP da ke gudana cikin aminci, wayo, nazari da kuma hangen nesa. Wannan babban martabar Nijar da ta dawo a fuskar duniya, kamar yadda canda ta kasance a lokacin da Nijar ke fada aji a sahun kasashen duniya, inda ta tura wakilanta a kungiyar tarayyar Afirka ta OUA da kuma majalisar kasashen musulmi ta OCE da dai sauransu. To a yau samun dawo da wannan martaba ta Nijar ya danganta ne da kokari da kuma jajircewar Firaministan Nijar Ali Muhammad Lamin Zen, wanda yake sananne a nan cikin gida da kuma waje, sannan kuma ƙwararre ne a aikinsa. Abin da ya sa kenan tun farko General de Brigade Abdurrahman Chani shugaban majalisar ceton ƙasa ya kira shi kuma ya bashi wannan amana ta zartar da tsarin ceto Nijar daga halin ha'ula'i. A daidai wannan gabar sai mu jinjina ma aminan Nijar 'yan uwanmu na kud da kud da suka tsaya ma kasar mu Nijar da goyon bayansu da kuma taimakon su tun farkon wannan al'amari. Kasashe aminai cewa da kasar Burkina Faso da kuma Mali, waɗanda muke kawance da su a cikin kungiyar haɗin kan kasashen yankin Sahel AES, waɗanda kuma suka nuna muna so da ƙamna. Haka zalika ba za mu manta ba da kasar Togo, wacce ke faɗi tashin sulhunta wannan lamari tare da shige mana gaba kafaɗa da kasar Amurka wajen korar da muka ma dakarun Faransa daga kasar tamu ta Nijar, domin tabbatar ma kasar mu Nijar cikakken yanci, ko da Faransa din taki ko taso sun wawura takuri, bakin alƙalami ya riga ya bushe, duk da take-taken da Faransa din ke yi na tozartar da kasar mu Nijar a fuskar duniya, inda kamar yadda kuka sani a wannan taron baya-bayan nan na birnin Riyadh na kasar Saudiya, Faransa ta yi ta kurɗe-kurɗe, ta yi ta shige-shige domin neman hana ma kasar mu halartar wannan taron. To sai dai ta Allah ba ta ba. Yau taron an riga an yi shi, kuma magabatan ƙasar Nijar sun halarci taron, daɗin daɗawa kuma sun zamana a teburi ɗaya da su da karnukan da Faransa ke turo mana, inda Nijar ta yi jawabi gamsashe a gaban idon duniya, kuma dole dalat aka saurare mu. Wannan kuwa ba ƙaramin walaƙaici ba ne maƙiyan Nijar suka sha a idon duniya, maƙiya na cikin gida da na waje, masu mugun nuhi ga ƙasar mu,
'yan bakar anniya da ke fatan ganin Nijar ta tarwatse a cikin 'yan kwanaki kalilan na takunkuman da suka sa aka kakaba mana. To sai dai sun jahilci zarumtar al'ummar Nijar, sannan sun jahilci juriya da hankuri da kuma jajircewar 'yan Nijar da magabatansu da ke jagorancin wannan gwamnatin wucin gadi domin tsamo Nijar daga rimar da su ne umul aba'isal jefa ta a ciki. A yau duk masu shakkun haka to su kuka da kansu, saboda kuttunsu bai ma soma ba tukuna. Waɗannan nasarori da suke gani to su man taɓe ne, kunnuwa ne, jakkan na baya, saboda cikin rahamar Allah maɗaukakin sarki nan ba da daɗewa ba waɗannan takunkuman gabaki ɗaya za a kakkaɓe su, a ɗebe su a jefar, saboda mu samu mu ci gaba da cuɗanyar juna a tsakankaninmu mu 'yan ƙasashen Afirka ta yamma. Wannan kuwa shine zai ƙara kafa wani babban tarihi na biyu ga 'yan Nijar a cikin gugurmayar ceton ƙasa, da lamunce ma duk wata barazana ko wahala har sai an cimma gaci na jin daɗi da kuma walwala ga duk illahirin 'yan Nijar albarkacin inna ma'al usrin yusra bi iznillahi. To lokacin da yake kasar ta Saudiya, Prime Minister ya gana da 'yan uwa 'yan Nijar da ke zaune a birnin Makka, inda ya tattauna da su akan halin da kasar ta Nijar ke ciki biyo bayan juyin mulkin da ya gabata. A takaice dai Prime Minister ya tabbatar musu da cewa komai na kan hanyar tafiya daidai yadda ya kamata a cikin kasar nan. Akasin rudani da zantattuka ba digi da waɗansu ke yadawa daga wannan wuri zuwa wancan. Gama shugaban 'yan Nijar mazauna birnin na Makka da ƙarin bayani dangane da wannan ganawa da suka yi da Prime Minister Ali Muhammad Lamin Zen. Mun zo mun tantamna da shi saboda cikin yanayin kasar tamu da take ciki, kuma da kira da gwamnati ta yi mun amsa sosai kuma mun ji daɗin abin nan. Insha Allah muna goyon bayan gwamnatin, kuma duk mutanen da gwamnatin ta kira su kama aiki mutane ne wanda dama sun yi aiki kuma an ga aikin su iya da kyau, shi yasa muke jin daɗi, kuma mutane ne wanda suke son a haɗa kai saboda amma ƙasa aiki. Insha Allah kuma mu muna goyon bayan 100% insha Allah, kuma sun amshe mu da hannu biyu mun ji daɗi. Sai dai mu yi fatan Allah kare su, Allah kiyaye ƙasar mu, Allah ka mu sabon arziki, Allah ba mu haɗin kai. Insha Allah muna da gidauniya ta musamman wanda muke nan gayi, muna kira 'yan ƙasa duka wanda suke nan Saudiya su ka gudunmuwar su mu taimaka ma ƙasar mu, saboda in ƙasar mu ta yi kyau mu ne ta ma kyau, in ƙasar mu ta lalace ta mu ce ta lalace, ba mu da wani waje wanda ya Nijar. Insha Allah muna tare da gwamnatin mu, mun kama mata kuma muna ta'adda. To har ila yau Prime Minister Ali Muhammad Lamin Zen ya gana da 'yan uwa 'yan Nijar da ke zaune a birnin Madina. A nan din ma ya tattauna da su akan sabbin manufofin da hukumomin kasar nan suka sa gaba, musamman kafa asusun ceton kasa ko kuma gidauniyar ceton kasa da aka yi a baya-bayan nan. Dangance da haka ma 'yan Nijar da ke zaune a birnin na Madina sun yi amfani da wannan dama domin meka ma Prime Minister Ali Muhammad Lamin Zen gudunmuwarsu a cikin wannan gidauniya ko kuma asusu. Wannan delegasiyon kin Nijeriya ne wanda mazauna kasar Saudiya su ne a bisa wannan kwamitin na ceton kasa da aka ce ana tarbace, shi ne suka yi kokari suka samu miliyan 6 da jika 200, sai muka ce 400, sai muka ce bala ta zamana a gurinmu wadda mu dufa ta tun daga wanda za su kai ta shugabanninmu. Dama an yi ne don kasa, an yi ne don a taimakawa kasa. To bayan haka shine muka ce to bari mu kawo musu wannan a ci gaba da farawa kafin mu ga abin da Allah ka daga baya insha Allah shi ma aika. Allah saka muku da alkhairi. Allah sa ku zaman lafiya da kuke cikin su. Ku ci gaba da addu'a, Allah sa kasar mu ta zama lafiya. Allah ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah sauko mana arziki. To mun gode. Shugaban gwamnatin kasar nan Prime Minister Ali Muhammad Lamin Zen a dazu-dazun ne ya dawo gida fitowa daga Riyadh da kasar Saudiya, inda ya je domin wakiltar Nijar a wajen taron kolin da nake magana dazu-dazun nan. Lokacin da ya iso a filin jirgin sama Jore Hamani ya samu tarbe na musamman daga ministan kasa, ministan da ke kula da harkokin tsaron kasa, General Salifu Modi. Bayan tarben da aka yi masa, Prime Minister Ali Muhammad Lamin Zen ya gana da tawagar kasar Turkiya da ke karkashin jagorancin mataimakin ministan harkokin wajen kasar ta Turkiya Ahmet Yildiz, wanda ya zo nan Nijar dangane da wata ziyarar aiki.